Action. Kai, kada ce na matsa bangaren mata na da bangaren iyaye. Yanzu ma wannan labarin da zan bada akwai ɗan nishaɗi amma kuma akwai faɗakarwa domin abu ne ya shafi irin mutane masu irin gasa kamar yadda kina sana'a da an kina dan samu ko kina ci riba ko baka ci riba sai kiga wani ma ce zai yi sosai ma haka ne sai ai tai sai a kashe sana'a sosai ma to shi wannan wani bawan Allah ne a cikin garin nan kuma Allah ya mai arziki da rufin asiri dan a wata babbar kasuwa ta garin nan rumfunan da yake da ita aka ce ba iyaka amma fa ba za a ci ba za a yi wannan ba kuma duk abin da kai na sana'a sai ya kikiro irin shi ko alauci sai ya yi to ana nan to akwai majalisa da suke zama a nan cikin unguwa da tije abokansa to sai wani lokacin ana yin acaba sai wani abokinsa kina ji sai ya sai baburan acaba guda 5 to da magariba ta yi sai a zo a kawo balance wannan kirga gana wasu ya rubuta gana wasu ya rubuta sai ga ɗaga kuɗi sai wannan ana nan a cikin masu zama sai wani shi ma sai so irin injin nika da ake nika masara da gero ta irin takura din nan shi da ya siyo shi ma sai ake ta zo ana nika ana haka sai an zo da magarba an zo na kowa har lissafi sai dinga cewa ka gani yanzu Allah ya taimake ni ni injin nika suke bashi labari ke ba alaji labari Allah ya taimake da kuɗin makarantar yara da kuɗin kayan miya wallahi na huta ba ruwa na wajen mai nika ake zuwa ko a kuɗin shekwane yan makaranta ma ko wajen mai nika a kuɗi sai ce haka ne ba shi gari kawai sai je su injin nika shi ma ya tashi wani yana ba ko wani shagon sa ake haya sai tashi yana ya ce ku tashi sai dole ya ce ku tashi kowa ya kama gaban shi ya sa injin nika shi ba zai nika da kansa ba sai dai ya zauna ya sa tebur ɗinsa a bakin injin nika in ka zo shi zai aiki kuɗi kai kuma kawai mai nika za ka yi ana haka rannan sai aka zo mai nika ba shi lafiya baya ya zo ba nika ya taru to kisan da mun zo ran ka nika za mu ajiye nika ne mu ce bara mu je mu dawo ko mu je mu siyo itace ko mu siyo waye mu dawo to in ka yawa to kafin ga an nika ma to ya dawo kowa dawo ga ba nika wasu daukan shi sai ce kai ku tsaya yara ku tsaya wannan shigar ba dai nikan bane a nika muku to a ranar an yi sa'a sai irin shigar da tijan nan an sa babban riga ba a ciki da mai kita aiki ba sai shiga ba zai tada da tahuna kin san shiga ake a wana sai kuma dan tawo wani abu sai ta dauka baba ya shige yana wanawa sai ta abu ashe babbar rigar shi ta rike wajen wanin nan wajen wayan yara kuma an tare yan nika a kofar shago injin nika sai buga baba yake kasa tik sai zuwa sai yana shi kuma ya sana baba mai nika suna da baba mai nika yana lilo baba mai nika yana shi injin ta buga baba mai nika ya mai kaca sai Allah ta mutum gashi ya zo a mashin fa ya kai sai an go baba yana ta buga shi da gudu ya kashi tafuna baba ya su ma an buge shi irin wannan kin ga sara'a ta ga mai da bai gasar da malamin asiri alhaji me kai ka wannan su yara sun dauka babu mai nika wai lilo yake ai wannan tun da ke kawo wasa a sama yana juyawa to aboni ne ma da dauka lilo yake yi to ina to akin ga irin wannan gaskiya ne Allah ya gwada mai isharar tun a duniya ba sai an mutu ba da ne sai an mutu yanzu a duniya ake Allah ya ka bashi da inda Allah ya mutu yawa iya matakin da Allah bar ka tsaya a gurin yana sai da dan kunnaye shi sarrafin asirin da ke wannan sai da zare da allura shi sarrafin asirin da ke asirin ciki sai ga wallahi Allah ya bashi kwanci hankali ya fi wanda yake da shago a kantin kwari kwanci hankali can ƙarshen da ma ka ji wani kayan wani an so wancan an tara bashi sosai ma to wannan shine gaskiya wannan fadakarwa ne babba kuma da nishadantarwa kuma da fadakarwa gaskiya kamata mu dauka mu tsinci abin da muka tsinta mu nishadantu masha Allah masu kallon mu kuma a ci gaba da nishadi da kuma daukan darasi sosai ma wannan babban darasi ne tsuntsu biyu muke jefa da dutse daya masha Allah wannan yayi